Kawo yanzu, bincike ne kawai zai bayyana haƙoƙin abin da ke faruwa tsakanin ƙwamisheniyar da likita. Kuma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarnin kafa kwamitin bincike kan lamarin tare da fitar da sakamako cikin awa 28, wani suka ce awa 48, kamar yadda kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana. Ƙungiyar likitoci ta Najeriya reshen jihar Kano ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin awa 48 na ko dai ta sallami kwamishiniyar ayyukan jin kai Amina Hood ko kuma su janye ayyukansu daga asibitin. Ƙwararru ne a Murtala Muhammad a wani mataki na nuna ɓacin ransu kan zargin cin zarafin likita. Kwamishiniyar bata tantance matsayin da aka bata ba, inji shugaban ƙungiyar likitoci na Najeriya reshen jihar Kano Dr. Abdulrahman Aliyu. A nan za mu dakata, sannan kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku taba mana alama ta ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da ku dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, ku haɗu da mu a wani shirin namu na gaba. Mun gode.